wato oga kwana biyu oga ina jin aljihun nau ba komi kuma ni in ce mi ni uwan ka ba mai magana ba kai yaro zaka ce wani aljihun ka ba komi ka har kuke ne komai zai da komai sai hakuri yanzu sai ni ba na gane kaina kamata a ce Allah ya kado wani yanzu ka gane mu mai aiki dan nan wato oga yanzu ko na hisan ka gane yan mata wasu yan mata da za ka gani suna yawo da kwantsaman wayoyi oga kamata mu fara musu aiki haka ne ko na rasa ni ko haki basu mani na rasa waki basu wannan wani samarin zamana oga so ba suna rike banza ne fa haka ne mana kuma ni ma ka san daga na samu ni ina mai gidan ka amma ni ma ina samu ni ma wadan take kai ma good haka nan ne mana oga kawai haka za a yi da mun ga yarinya kawai a mata aiki kawai inda rabbana bawa dai hasan oga ga wata nan fa a so mun kan nan ta wayar ta take hannunki kamar ya zan baka waya ta baki ji abin da oga ya ce ba ni ba na wasa ko ba na son wasa karɓar mu wanda take ma na lariya kartu kamare ni an maleki ta wayan nan nace fa oga ki tashi kanki akwai wata waya a ciki ki tashi kanki akwai wata waya oga an samu guda so da ko saura a ciki akwai saura cikin waya waya ce dan girman Allah dan alkirabu asiri kira mu asiri ki ban da raina caje kanka caje kanka dan Allah ki hakuri dan Allah ki hakuri in na ƙara shage nake na ƙare daga yau dan Allah ki hakuri ina ita tashi Allah kwado ina zan yi ce ku yan iska ne bindigar roba kin mun rana